Godiya mara adadi ga Allah maɗaukakin sarki. Jigilar maniyyata aikin hajjin bana na tafiya cikin jin daɗi da annashuwa. Jinjina ta musamman ga shugaban hukumar NAHACON, Professor Abdullahi Saleh Usman, da ɗaukacin ma'aikatan hukumar ta NAHACON. Muna godiya, Chairman. Godiya mai yawa ga mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Tabbas kwalliya na biyan kuɗin sabulu. Tsare-tsaren da NAHACON ta yi domin aikin hajjin bana gashi muna cin gajiyarsa. Professor Abdullahi Saleh Usman Pakistan ya kafa tarihi. Ya zama wajibi mu raka shi da addu'a da kuma goyon baya da haɗin kai. Ni ma wajibi in ba da na goyon bayan, kai ma haka. Muna jinjina ga shugabannin hukumomin jin daɗin alhazai na jihohin Najeriya. Godiya ga ma'aikatan NAHACON. Jinjina ga Fatima Sanda Usara da jama'arta domin ba da bayanai sanka-sanka kuma a kan lokaci. 'Yan uwa 'yan jarida, Malam Ibrahim Nagarta da dukkan sauran 'yan uwa, godiya ta musamman. Sai kuma alhazai waɗanda Professor Pakistan ya yi tagumi domin ku ba da haɗin kai da goyon baya. Ku wakilan Najeriya ne, sannan uwa uba baƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya saka wa jami'an NAHACON da na jihohi da ma duk wanda suka taimaka ga samun wannan nasara. Hajj Mabrur.